ɗabi'a kullum a kansa ne fa nake cewa dole sai da amana ƙauna a zuciya ke dorewa. In ana jayayya to za ta samu hanyar rushewa, to ashe wani tafki ne wanda ba irin sa fi dubawa. In a farko ku sani so ya zamo ruwa mara yankewa, mai shirin so ka sani ƙalubalensa baya karewa. To idan da biyayya ƙauna a zuciya ke dorewa, to ka so wanda yake son rayuwa da kai ba cutarwa. Duk shi sai ka bari, shi so yana buƙatar hutawa. In baka ki ka sauya nau'i guda yakan iya juyawa, sai ka ji ka da ruhi amma jikinka baya motsawa. To ashe so ya zamto sai ka ce fure mai haskawa. Wani sahi na masoya shi nake gani ku dubawa. In kana soyayya to sai ka zamkwani gun jurewa. Ribar so ka sani samun farin ciki mai nunawa, ko da yaushe soyayya na gano tana iya sauyawa.